ba a shigar da mutuncin kabarinsa a waɗannan lokutan guda uku. Sannan sallar da ake cewa har sallar gawa ta shiga ciki, sallar gawa ma ba a yi a waɗannan lokutan guda uku. Sai dai waɗannan lokutan guda uku ku ɗauku kalla, lokuta ne wanda ba su ɗaukar lokaci mai tsawo, minti biyu ko uku. Kuma rana ta fara fitowa cikin minti biyu ko uku ta gama fitowa, nan da ta fito tafiya kawai za a ga tana yi. Haka shigewarta cikin minti biyar, in ta fara shigewa ta fara ɓacewa, to kamar cikin minti biyar wani lokaci ma da ka juya kawai sai ya gaba bita. So haka lokacin da ta zo tsakiyar sama nan ne ma wani lokaci takan ɗan daɗe, amma shi kansa ba wani lokaci ne mai tsawo. So waɗannan lokuta guda uku ba su da tsawo ƙwarai da gaske. To amma dai an hana yin sallah a waɗannan lokuta. Jumhurin malamai suna ganin hanin nan na haramci ne idan mutum ya yi haramu. Ina yana da zunubi, amma na tsakiyar lokacin da rana ta tsakiyar sama shi wannan suna ganin makaruhi ne. Mun gane waɗansu malamai daga cikin magabata su suna kallon cewa ya halatta a yi sallah har a waɗannan lokutan, ko ma wace iri ce. Wannan hadisun nahi mansukhatu, suka ce waɗannan hadisai wanda muka karanta yanzu da makamantansu hadisai ne wanda su an soke su. Wa bihi qala Dawud wa ibn Hazm wa ghayrihima min az-zahiriyya. Dawud az-Zahiri da Ibn Hazm al-Andalusi da waɗansu daga cikin malaman mazhabar Zahiriyya su suna da wannan fahimtar cewa waɗannan hadisan an soke su, yanzu ba a aiki da su. Don haka a Zahiriyya su ba wani lokaci wanda ba a sallah. Mun gane waɗansu malamai kuma su kuma sai suka tafi a kan cewa an hana yin sallah mutlaƙan fi jami'i salawat, suka ce kowace irin sallah ce an hana ta a wannan lokacin, ko da sallar farilla ce ba za ka yi ta a wannan lokacin ba. To balle sallar nafila. Mun fahimta akwai wannan Ka'b ibn Ujra shi ya tafi akan wannan cewa duk lokuta ne wanda ba a yi kowace irin sallah ba a yi. Imamu Shafi'i shi yana cewa sallar farilla ta halatta a waɗannan lokuta, da kuma sallar nafila wadda take da sababi. Sallar nafila wadda take da sababi, yawwa, kamar sallar ɗawafi. In mutum ya yi ɗawafi, ya gama ɗawafi, yana yin sallar nafila raka'a biyu, shi yana ganin ko a irin wannan lokacin ne ana yin su, ko mutum ya shigo masallaci daidai irin wannan lokacin, lokacin da rana take fitowa ko take shigewa, shi yana ganin in dai nafila ce mai sababi ana iya yi. Mun fahimta, kaga kenan bambancinsa da fatawar Imam Malik. Shi Imam Malik yana ganin ba a yin nafila kowace iri a wannan lokacin, amma ana iya yin farilla. Shi kuma Imam Shafi ya ce nafila ɗin ana iya yin mai sababi. Abu Hanifa shi kuma ya ce duk wata sallah ba za a yi ta a wannan lokacin ba, siwa asri yaumihi, sai sallar la'asar ta wannan ranar. Idan mutum bai samu la'asar ba har daidai lokacin da rana take shigewa, to ya ce ita yana iya ta a wannan lokacin. Mun gane. Wa qala Malik wa Ahmad yahrumu an-nawafil dun al-fara'id. Imam Ahmad ibn Hanbal da Imam Malik suka ce nafila aka hana amma ban da farilla. Mun gane. So a mazhabin Malikiya waɗannan lokutan ba a sallah ta nafila, amma ko da mai sababi ce. Shi ma bada yana ganin ko sallah mai sababi ce ba a yi, sai ta farilla kawai. Imam Ahmad ma wannan ne fahimtarsa. Shi Imam Shafi shi ne ya ce ana iya nafila mai sababi. Mun gane. To kun ga ya wuto maganar sallah can baya, har ma an zo an yi maganar zikiri, an yi maganar karatun Alƙur'ani, an yi maganar addu'a. Kaga kamar ya gama maganar sallah kuma sai ya dawo da wannan.
Imam Malik abin da yake so ya kata ya ga ya nuna mana shine yadda aka hana sallah a wannan lokacin. To ba a hana karatun Al-Qur'ani ba, dan sallah aka ce. Ba a hana zikiri ba. Ba a hana addu'a ba. Su duk ana iya yin su. Su hadisin da suka zo sallah suka yi magana. To amma sujada ta tilawa ta Al-Qur'ani, to shi ita wannan a wurin Imam Malik matsayin sallah take. Haka ita ba ta shiga cikin abin da aka hana. Dan haka a mazhaban Malikiya mutum yana karatun Al-Qur'ani bayan la'asar ko daidai irin wannan lokacin in ya zo kan sujjada ba zai yi ba. Saboda a wurinsa yana ba ta hukunci irin na sallah ne shi. To sannan kamar yadda muka ce har matattu ma ba a rufewa a wannan lokacin ba kuma a yin sallar gawa. So idan mutum ya rasu daidai gab da rana za ta faɗi, ana sa a jinkirta sai an gama sallar magriba. Ko ya rasu daidai tsakiyar rana tana tsakiya, ana so a jinkirta sai ta yi zawwani. Ko daidai lokacin da rana take fitowa duk ana son ake a jinkirta. Na tsakiya ɗin nan lokacin da rana ta zo tsakiyar sama, to jumhurin malamai sun tafi akan cewa banda ranar Juma'a. Idan mutum ya zo ranar Juma'a masallaci na Juma'a daidai irin wannan lokacin zai iya nafila, ya samu ya nafila. Hanin banda ranar Juma'a, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya kawo a Zadul Ma'ad. قال وحدثني عن مالك عن هشام ابن عروة عن أبيه أنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا بدا حاجب الشمس فأخر الصلاة حتى تبرز وإذا غاب حاجب الشمس فأخر الصلاة حتى تغيب. إمام مالك يا كربون حديثا دغ هشام ابن عروة an abihi Hisham ya karbo wurin mahaifinsa shine Urwa dan Zubairu annahu qala yace kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu idza bada yaqulu yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cewa wannan hadisin anan cikin ruwayan nan ta Maliku hadisi ne mursal. Imam Malik ya karbo daga Urwa ya karbo daga Hisham afwan Hisham ibn Urwa ko sai ya ce an abihi shi kuma ya karbo daga wurin babansa waye baban shine Urwa dan Zubairu. To shi Urwa dan Zubairu tabi'i ne, babansa Zubairu ibn al-Awwam shine sahabi. Kaga tabi'i ne din sai yake ce mana ni kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya kula manzon Allah yana cewa to ina ga manzon Allah kaga bai gan shi ba kenan me wannan ke nuna wani ya gaya mashi. To tunda bai gaya mana wanda ya gaya mashi ba sai mu ce ya zama me ya zama mursa haka ne. Amma Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun sadar da wannan hadisin Hisham an abihi قال حدثني ابن عمر رواه البخاري كده بابن ناسا شي اروى دن زبير رواه البخاري ده مسلم ده wannan hadisi yace Abdullah dan Umar ya bani labari shi kuma ya jiyo daga manzon Allah. Kun ga isnadin muwadda bai inganta ba amma matanin hadisin ya inganta saboda mai an samu wata hanya wanda hadisin nan ya isa zuwa ga manzon Allah ba tare da yankewa ba. Manzon Allah yake cewa idza bada hajibu shams, idan tsinin rana hajibu shams shine tsinin rana kanta din nan da yake fara fitowa. Ban sani ba in ka taba ganin rana yadda take fitowa to kan ke fara fitowa, za ga ya fito dan tsini dan tsinin kan rana din haka za ga yana fitowa. To manzon Allah yace da kun ga wannan kan nata ya fara fitowa fa akhiru salata a jinkirtar da sallah, in za ka yi sallah a wannan lokacin to ka dakatar da sallah hatta tabruza har sai
rana ta gama fitowa ta fito. Abinda ake cewa tarbiz shine tartafa'u bihi, ta fito har ta fara dagowa. To sannan sai in sallah zakai sai kai sallah. Wa idha gaba hajibu shams fa akiru salata hatta tajiba. Haka idan tsinin rana ya fara shiga, ya fara shiga, ai kawai za a ga tsinin ya bace, kenan ya fara shiga kenan. To yana shiga yana shiga, to a dakatar da sallah har sai ta gama bacewa gaba daya. Mun fahimta, ita rana ina take shiga? In ta faɗi na wani wuri ne take shiga? Kowa ne ya sani na? Kamar tana fitowa daga wani wuri ta shiga wani wuri ne. Wa yi bayani Malam Musa? Malawa jun To a hadisi da geografiya ko shi a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa rana fitowa take daga wani wuri, domin har yake fadar cewa ranar da za ta fito daga yamma ko ta yi gabas ta faɗi, ai in ta fito ba zuwa za ta yi ta faɗi gabas ba, tsakiya za ta zo sai kuma ta koma ta yi normal faɗuwarta. To komawa nan da za ta yi in ta shiga kuma shi ne zai kulle ƙofar tuba. Sai manzo Allah ya ce idan ta shiga za a kulle ƙofar tuba, to wannan kullewa da za a yi ma ƙofar tuba ta inda rana ta buɗe, duk wanda ke duniya a lokacin sai ya ji ƙarai. Mun gane me nake son in ce? Kaga abinda wannan hadisin ya ce ko? To shi kullum musulunci bai clash da ilimi, ba a clash da ilimi. Malam Abubakar kuma Allah ya ji ƙarsa, akwai Malam Halilu Musa, na je kun san shi nan ka zane shi. Lokacin da ya samu admission geography AVU zai digiri, sai je kai malam admission letter, ce to malam gashi na samu admission amma dai gaskiya wannan ilimin ni ina ganin. Lokacin yana matashi, ce shi yana ganin wannan ilimin kahirci ne. Sai malam Abubakar ya ce a'a ba kahirci ba ne, ilimi ne, kuma ilimin ma zai amfani addini, da haka ku je ku yi wannan ilimin za ku yi ba addini aiki. To yace tunda malam ne ba zai gardawa ba, sai dai amma dai su suna ganin kamar a zo a ce duniya guda tara ce, kai kada cin kwallo, suna a ce mene ne yana zuwa, sai suna kallon kawai ne kamar dai ba daidai bane ba. To dai yazo ya fara wannan karatun, hankali kuma sai ya dinga gane cewa ai abubuwan nan ma da ake faɗa a geography ɗin, sai ya ga ai musulunci ma haka yake cewa. Wannan ilimin da shi ne malam ya yi amfani, ya zo yana fitar da lokacin sallah. Na haka tsina yana cikin malaman da suka fara wannan aikin na fitar da lokacin sallah, wanda
in kai karatu wurin sa ya koya maka yadda ake fitar da lokacin sallah a yadda malaman fiqh suka yi bayani da kuma yadda shi wannan ilimin nashi ya koya yake amfani da shi wajen fitar da lokacin sallah to za ka kana samun lokacin sallah da yawan malamai aka tsina sun fahimci yadda ake gane lokacin sallah ta hannun wannan mutum to yanzu an ce duniya ce ke juyawa ko kun ga misalin da aka bada ko sai ka ce amma kuma akwai inda take fitowa ita rane inda take fitowa wannan bai nuna cewa an samu cin karo saboda shi ilimin ai advancing yake mallan yana ji yanzu kamar duniyar ma an ce bata kai tara ba ko duniyar ma yanzu an ce bata kai tara ba ilimi yanzu ai da ka ga 9 solar ake cewa yawa yanzu kwanan nan sai aka gano ashe ba tara bace ba guda ɗaya ce kun ga shi ilimin me yake karuwa yake to in ka ji irin wannan ba clash bane ba abinda zaka ce to wata rana ilimin su zai gano tana da kowa kun bayyana abinda nake ne shine ba zaka ce a ƙarya ne ba ainihin da abinda wannan Allah ya ce su ma gradually wata rana za a discover haka Allah ya sa mu dace to wannan lokacin ba a yin sallah cikin su kuma kamar yadda malam ya ce yanzu nan kana ƙasa rana za ta fadi amma da tafiya za ta kama ka hau jirgi kana tafiya jirgi sai ga rana sai ga ganta ita ba ta hada ba a can saba to haka abin yake a tuwa ba ya kai shi ai da ba ba ce a je ba in yi dai sun zai ne ya samu nan zai kalla ya tsalla din da ya samu nan zai kalla ya tsalla ai kaga akwai waɗansu isharat wanda malamai suka yi yanzu kamar ba ga wani hukuncin malamai sun kawo shi sai a zo ana cewa to ai wannan abin ya za a iya faru misali yanzu sai malaman fiqh suka ce idan mutum ya samu kanshi wurin da ba ruwa ba ƙasa kuma lokacin sallah ya zai yi taimaka ya za a iya mi zai yi shi ba ruwa balle ya alwala ba ƙasa balle ya taimaka to ina ne mutum zai samu kanshi inda ba ruwa ba ƙasa kaga sai a ce wata duniya ko akwai ruwa cikin jirgin sama akwai ruwa mu yanzu magana alwala ake tuka kaga zai alwala akwai ruwa kafin sallah din su abinda suka ci yanzu ba a zo wajen sallah ba mutum ne ya samu kanshi a wurin da ba ruwa babu ƙasa kuma yana son yi sallah ita kawo sallah da ɗayan abu biyu ake yin ta ko dai kai alwala na akwai ruwa ko kuma ba ruwa kai taimama taimaman nan kuma da ƙasa ake yi to shi duka biyun babu ba kafin a zo wannan hukuncin a gano ina ne wurin ina ne wurin sama wace sama yau ai sama mi zai kai ka ai is likely abinda zai kai ka akwai ruwa tare da shi
ku kun gane abin da nake ni, to kaga wannan wani hukunci ne malamai suka yi, wanda kila a lokacin ba ma irin wannan wurin, amma saboda hikima ta malamai da kuma firasa sai suke wannan hukuncin, kila nan gaba ana iya saba irin wannan wurin, amma kuma sai suke fitowa. Wani malamin magana hudu malamai suke ko a cikin mazhabin Malikiya, in mutum ya samu kanshi inda ba ruwa ba ƙasa, wasu malamai suka ce ya salla haka, to ya ba ruwa ba ƙasa ba zai bari sallah lokacin ta ya wuce ba, ya salla haka nan kawai shi kenan cai. Waɗansu suka ce ya bar sallan nan sai ya samu ruwa ko ƙasa sai yi, wasu suka ce ba zai yi sallah ba dan Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, dan haka ba sallah akan shi a wannan lokacin, kuma ko ya samu ruwan ko ya samu asar in dai lokacin sallan ne ya wuce ba ramuwa. Mun gane, to kaga ire-iren waɗannan hukunce-hukuncen suna nan da yawa. Wai mutum ne kan shi guda hudu, in ya zo alwallawa ne zai shafa, to kai na ka taɓa ganin mai kai hudu? Amma malamai sai suka fatawa cewa inda za a samu mutum mai kai hudu in ya zo wajen alwallawa ne zai shafa. Yo daidai na tsakiya, ayo an ba sai da sauran su yi babu balle a san wanne ne na tsakiya. Ai nan mutum biyu ne su, kaga ai wannan mutum ɗaya ne wai yana da kai hudu ya zai yi. To akwai irin waɗannan hukuncen wanda malamai suke yi, to amma kamar irin wannan, kamar yanzu yadda malamin Firishin an je sama ya za a yi sallah, wannan dole malamai almu'asiruna su za su zauna sai a ce musu kai yanzu ilimi ya kai fa ana ɗaukar mutane ana kaiwa sama. To idan aka samu wani musulmi ya je saman nan ya za a yi sallah? Ina ji cikin mutanen da suka fara zuwa sama, Neil Armstrong ko? To ina ji shi ne ya musulunta ko ba shi bane ba? Shi ne ya musulunta, saboda a sama ɗinsa ya ji kiran sallah. To kiran sallah na aka ce waye yi shi? To waye sani? Shi ne ya ji kiran sallah. Abinda kawai faru shi ne da ya ji wannan sound ɗin a sama, to bayan ya sauko ya zama celebrity ya ta yawo duniya ƙasashen duniya, ana nuna shi ana ga wanda ya je cikin wata, to ya zo Egypt kawai sai ya ji kiran sallah a masallaci, sai ya ce me wannan ake? Aka ce mai kiran sallah ne. Ya ce me kiran sallah? Aka ce musulmi ne suke yin announcement cewa lokacin sallah ya yi. Sai ya ce to the same sound ɗin da ya ji a sama kenan. Ya ce aka yi haka ce ba ainihin gaba. To kaga yanzu nan sai malamai suke cewa to me ke faruwa yanzu, waye wannan kiran sallan na mala'iku ne? Mala'ika dai ba a ji maganar shi. To sai suka ce amma dama ai sound ai sama yake yi, to akwai yiwuwar kiran sallan nan duniya ne ya yi sama shi kuma ya ji, ko Allah ya ba shi dama ya ji. Duba abin da manzo Allah ya faɗa a hadisi, ya ce ba wani mai kiran sallah da zai kiran sallah duk wanda ya ji wannan sautin. Kaga wanda mai kiran sautin yakan tafi nesa, face sai wannan lada ne ya samu abin da. To suka ce kiran sallan nan duniya ne, sound ɗin ya yi sama har shi wannan mutumin ya ji shi a can, amma hasashe ne, ba lallai ne ya zama haka ba. Waɗansu kuma suka ce Allah kaɗai ya sani dai, kamar shi wannan mutum ne Allah yana son ya shirya da shi ne sai aka yi masa izina da wannan abu. To Allahu a'lam. To abin da nake so in ce a nan, kaga malamai na zamani
tunda yanzu wannan wani abu ne wanda shekaru 500 da suka wuce ba babu shi a duniya, amma yanzu ya zo. To musulunci ba zai zama yayi shiru ba, ko a ce musulunci ya zama ba kauyen addini shi ya kasa yin fatawa a wannan wurin, a'a. Dole malamai za su zauna su kalli nasu shi da dama, kuma za su iya fitar da hukunci a kai, sai a ce to ga fatawar da za a yi. Da can ai ba jirgin sama ɗin ko, amma da jirgi ya zo, me ya fatawar malaman fiqhu idan mutum ya hau saman ɗakin Ka'aba zai sallah? Kuma wanda ya taɓa ganin karanta fatawar, mutum ya hau saman, inda mutum zai hau saman tsoron Ka'aba, zai iya yin sallah a sama? Eh, saman ɗakin. Na'am? Ki ga ce? Eh? To ina zai kalla? Yau ce ina zai kallo shi? Na'am? Ah, ciki daban, sama. Domin cikin ma in ba dan akwai nassi ba, ai ba za ka, manzo Allah ya shiga ciki, aka ce me yayi sallah ya. Eh, a shi na ciki, ai ya kalli ɗakin ko? Saboda ya kalli bangon ɗaki. Eh, to wanda ke sama shi idan yake kallo. A'a, kana saman daki ka sauko mana, ka ce fa da ba ta wannan. Ka sauko mana ka gare ba kalle mana. A'a, me ya kai ka sama? Kai dai ba cewa aka yi lazim ba ne maka hau saman nan. To jirgi da kuke gane shi, da kuke ganin jirgi, wanda ya salla a jirgi, malamai suka ce kamar ya yi salla a ƙasa ne. A ƙasa ne. Saboda ai jirgin da yake a can sama, me ke rike da shi? Gravity ne ko? Gravity nan kuma yana da connection da ƙasa. To suka ce wannan gravity ɗin da yake da ƙasa ya tafi, ya tafi yake rike da jirgi. Wannan da ya jona shi, to daidai yake da ya yi sallah a kan doron ƙasa. Yau akwai relationship. Shi ne abinda malamai suka ce, don haka sai suka ce ya halatta a yi sallah a saman jirgi, saboda jirgin manne yake dami na ƙasa. Yauwa, ƙasa za ta dawo, saboda gravity. To haka za a ga malamai, irin waɗannan fatuwar suna nan, in aka taro da ita malamai ne za su zauna, manyan malamai na duniya. Wani lokaci ma sai an kirawo ɓangaren waɗanda abin ya shafa, masu ilimin abin, su zo su yi bayanin abin a ilmance. In suka yi bayanin a ilmance, su kuma daga nan sai malamai su ɗora fatawoyinsu. Mun gane irin su, kaga yanzu dai recently abubuwa fatawoyin da ke buƙatar abin ga irin su cryptocurrency ɗin nan da sauransu. Da akwai fatawoyin malamai a kai. Shi yasa wannan abin da ya fito na kwanan nan, ina masu an ce ma yau wani ya fashe ko? To yanzu kuɗin kare za a cike da. To kaga dai irin waɗannan abubuwan suna buƙatar malamai su zauna su yi musu fatawa, saboda kar abin musulmi ya dinga yi. To kawai matsalar shi ne, wani lokaci duk da dai dama shi a ilimi na musulunci dama ana samun saɓani tsakanin malamai. To za ka iya ganin wajen fitowar an yi saɓani. Yasa lokacin da ake tamani ɗin nawa ga malamai, wani ya ce ya halatta, wani ya ce bai halatta ba. To za a iya samun wannan. Amma dai duk abin ya fito, to za a ga musulunci yana da ta cewa a kan wannan abu. Ba wani abu wanda zai fito sabo a ce wai musulunci bai da abin ganin shi. To yanzu shi wanda zai yi sallah a jirgi, ina zai kalla?
Na'am. Ko ina zai kalla? Da wani dalili zai kalli ko ina? Akwai dalili. To yanzu nan ne za ka kawo fa aina ma tuwallu musamman wajhullah. Ni da kan la Allah yana nan. Za a ce muku tsakaninku da ƙasa yanzu 30,000 meters. To wani yana zaune kusa da ni, sai ɗan leƙa da taga, ya gado dai abin da ya gado, wai sai ya ce ma wai ina muke da ce ni? Na ce mota ce da za ka ce, ai mota ce za ka ce ina gigi, in ce a yanzu muka wuri ga zago. To amma kai da baka san inda ake tafiyan nan ba, ya za a ce ba a ina ake. Nace mai Allah kawai Allah kaɗai san inda muke. To shi wanda yake sama in zai yi sallah ko ina zai kalla. Saboda fa aina ma tuwallu musamman wajhullah. Amma wanda zai zo ya hau saman ɗakin Ka'aba. To shi wannan ba za ka ce fa aina ma tuwallu musamman wajhullah saboda ya sauko da Ka'aban nan zai iya kallon ta. To Allah ya sa mu dace. قال وحدثني عن مالك عن العلاء ابن عبد الرحمن قال دخلنا على انس ابن مالك بعد الظهر وقام يصلي العصر فلما فرغ من صلاته ذكرنا تاجيل الصلاه او ذكرها فقال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول تلك صلاه المنافقين تلك صلاه المنافقين تلك صلاه المنافقين يجلس أحدهم حتى إذا أسفرت الشمس وكانت بين قرني شيطان أو على قرن الشيطان قام فنكر أربعا لا يذكر الله فيها إلا قليلا. إمام مالك ابن أنس يا كربون حديث عند علاء ابن عبد الرحمن علاء يجي دخلنا على أنس ابن مالك وترانا من شجور أنس بن مالك بعد الظهر من شجبين صلى العصر أي بعد ما صليناها بين من يصلى العصر سك الشجع أروي الإمام مسلم يقول نسي شجور أنس لي أجدنسا أبصرة لو كشيء أنس يقوم بصرة kuma sun shiga ne hinan sarafa minas zuhuri bayan sun ga musalla azhar wa daruhu bi jambil masjid gidan shi kuma yana gefen masallaci sun ga masallaci salla azhar sai suka shiga gidan Anas mun gane to a ruwayar imam muslim shi Alawa ya ce suna shiga gidan Anas ɗan Malik ɗin nan sai ya ce a sallaitu al'asar kun yi sallar al'asar kunna lahu sai muka ce a inna man sarafna as-sa'a min az-zuhr aka ce a yanzu muka gama sallar azhar wa qama yusalli al-asr wa qumna fa sallayna to anan ruwayar Imam Malik ya ce sun shiga wurin Anas bayan sallar azhar fa qama yusalli al-asr suna shiga sai ya tashi ya kabbara sallar la'asar shi Anas ɗin Malik falamma faraga min salatihi lokacin da ya gama sallar shi ta la'asar zakarna ta'jilas salati sai suka ambata mashi cewa yayi wannan sallar la'asar da wuri dan sai ya gama sallar azhar shi kuma sun shigo ya kabbara sallar la'asar ce wannan sallah tayi an yi ta da wuri an gaggauta ta au zakaraha koko shi ne da kansa yake gaya musu ya gaggauta ta fa qala sai ya ce musu abinda yasa ne sallah haka sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul naji ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yaqul yana cewa
Tilka salatul munafiqina, tilka salatul munafiqina, tilka salatul munafiqina. Yace sallar irin waccan sallar munafiqai ce, sallar munafiqai ce, sallar munafiqai ce har sau uku. Wacce ce sallar munafiqai? Sai yace yajlisu ahaduhu, dayansa zai yi zaune ya ƙin sallar da asar. Hatta idan farrati shamsu, har sai rana ta fara ja tana shirin faduwa. Wa karin bai da karnai shaiɗani, lokacin tana tsakanin ƙahoni guda biyu na shaiɗan, kamar yadda muka yi bayani a baya, yana kafewa in za ta shiga. Aw ala karnin shaiɗan, ko kuma tana kan ƙahon shaiɗan. Wannan shi'anis yana ce musu sallan munafiƙai su ne wanda ba su yin sallan la'asar da wuri, sai lokacin rana ta fara yin ja za ta faɗi, tana tsakanin ƙahonin shaiɗan. Kama sai ya ga mutum ya tashi, fana ƙara arba'an sai ya dungura raka'a huɗu. La yadhkurullaha fiha illa qalilan, bai ambaton Allah da yawa sai ɗan kaɗan, ya sauri sai ya gama. Wannan sallar munafiƙai ce. Wai shi Anas nan yana ƙoƙarin ya kauce ma irin wannan lokaci, shi ya sanya sai yake yin sallar la'asar ɗin shi da wuri. Mun fahimta? To malin sha'in dai shi ne cewa ƙarnar shaiɗan rana tana tsakanin ƙahoni biyu na shaiɗan, idan ba a yin nafila a wannan lokacin. قال وحدثني عن مالك النافع عن عبد الله بن عمر ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يتحرى احدكم فيصلي عند طلوع الشمس ولا عند غروبها. ما مالك يا كربو daga nafi nafi ya karbo daga abdullahi ibn umar maiki sallallahu alaihi wasallam ya ce la yataharra ahdukum, kada dayan ku ya kirdadi yin sallah. Yusalli inda dulu'i shamsi, sai sallah lokacin da rana take fitowa. Wala inda gurubiha, ko kuma lokacin da rana take faduwa. Kada mutum ya tayyatu waɗannan lokutan guda biyu ya ce zai yi sallah a wannan lokacin, saboda an hana yin sallah a ciki. Qala wa haddathani an malikin an muhammad ibn yahya ibn habban an al-arash an abi hurairata anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama naha anis salati ba'da al-asr hatta taghruba ash-shams wa anis salati ba'da subhi hatta tadlu ash-shams. Imam Malik ya karbo wannan hadisin daga Muhammad ibn Yahya ibn Habban an al-Arash, shi kuma ya karbo wannan hadisin daga Arash an Abi Hurairata, ya karbo daga Abu Huraira cewa anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama naha anis salati ba'da al-asr, manzo Allah ya hana sallar la'asr bayan sallar la'asr, hatta taghruba ash-shams, har sai rana ta fadi, har sai rana ta fadi. So kaga nan da an yi sallar la'asr har sai rana ta fadi, an hana sallah. To idan an taho cikin lokacin da kuma akwai daidai lokacin da rana take shigewa, shi ma wannan akwai nassi nashi mai zaman kanshi. Mun gane, kaga hanin ya zama guda biyu kenan. To wannan hanin shi ma wasu malamai suna ganin na haramci ne, waɗansu suna ganin na karhanci ne. Wa an salati ba'da subh, haka an hana sallah bayan sallar asuba hatta ta tadlu ash-shams, har sai rana ta fito. Murtafi'atan, ta dago. To kaga shi ma wannan bayan sallar asuba har sai rana ta dago. Idan mutum ya zo ya salla asuba a jam'i, to yana sallama wannan sallar asuba din, to an hana ya sallar nafila har sai rana ta fito. Mun gane. Sannan daga lokacin da rana take fara fitowa zuwa ta ƙara fitowa ta dago, shi ma an hana sallah. Kaga in ka hada wannan lokutan guda biyu da waɗancan, sun zama lokuta biyar, wannan su ne lokutan da ba a sallah. Mun yi bayani can baya, shi Imam Malik yana ganin sallar nafila kowace iri ce ba a yi ana. Shi ya sanya a mazhabin Malikiya, idan mutum bai samu raka'atayl fajr ba, to ba zai rama ta ba bayan liman ya gama sallah.
sai ya haƙuri har sai rana ta fito. Mun gane, amma abin da ya zo a sunna ana iya rama ta tunda manzon Allah ya ga wani ya rama bai hana shi ba. Da haka su Shafi'iyya suna kallon duk sallah mai sababi ana iya yin ta har a waɗannan lokuta. وحدثني عن مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر أن عمر بن الخطاب كان يقول لا تهروا بصلاتكم طلوع الشمس ولا غروبها فإن الشيطان يطلؤ قرناه مع طلوع الشمس ويضربان مع غروبها وكان يضرب الناس على تلك الصلاة. Imam Malik ya karbo daga Abdurrahman daga Abdullahi ibn Dinar, shi kuma ya karbo daga malamin sa Abdullahi dan Umar, anna Umar ibn Khattab cewa sayyidina Umar dan Khattabi kana yaqulu yana cewa la taharru bi salatikum ulu ash-shams, kar ku sanya sallar ku daidai lokacin da rana take fitowa, ka kirdadi yin sallah a wannan lokacin. Wala gurubuha, ko kuma lokacin da rana take faduwa, kar ku yi haka. Yace dalili fa inna shaytan yaqlu qarnahu ma aqlu ash-shams, shaytan yana fitar da kawansa tare da rana a lokacin da take fitowa. Wa yagrubani ma gurubiha, yana fakar da su ko ya boye su ko ya batar da su lokacin da ita ma rana take faduwa. Wa kana yadrubu an-nasa ala tilka as-sala, sayyidina Umar ya kasance yana dukan mutane akan wannan sallar. Idan ya ga mutum yana sallar nafila bayan la'asar, sayyidina Umar yana dukansa. Abdullahi ibn Abbas ma yakan yi haka, yana cewa kuntu adribu an-nas ma Umar, yana dukan mutane tare da Umar wani lokaci, ala raka'ataini ba'da al-asr, in mun kama suna sallah raka'a biyu bayan la'asar. Ga wannan yana bai, amma a wurin Imam Shafi'i in sallah mai sababi ce ana yi, mutum da ya shigo masallaci bayan la'asar sai saboda me ya sababin yi ya shigo masallaci, amma haka nan mutum ya ce bari ya tashi ya lafila, to shine ba zai yi ba. Qala wa hadithni an malikin an ibni shahabin عن سائب ابن يزيد أنه رأى عمر ابن الخطاب يضرب المنكدر في الصلاة بعد العصر. إمام مالك يا كرب ورنا حديث دغ ابن شهاب عن سائب ابن يزيد شيكم يا كرب ورنا سائب ابن يزيد أنه رأى عمر يا سيدنا عمر ابن الخطاب دان خطاب يَذْرِبُ الْمُنْكَدِرِ, yana dukar wani mutum da ake cewa munkadari, shine munkadari ibn Muhammad ibn al-Munkadari al-Qurashi, ya ganshi yana dukan shi fi salati ba'da al-asr, saboda yayi sallah bayan sallar al-asr sai ya duke shi. Arwaya Abdurrazzaq daga Zaid ibn Khalid yana cewa anna Umar ra'ahu wa huwa khalifatu, sayyidina Umar wata rana ya ganshi a lokacin sayyidina Umar yana khalifa, ya ganshi yana sallah bayan sallar al-asr, fa darabahu, sai ya doke shi. Wa munkadiri a tabi'i, tabi'i saboda ya kai shekara ta 80 ina jiyyara su, so yana dukan shi bayan sallar asar. To kaga sai na Umar wani lokaci yakan yi haka, duk da wannan aikin sayyidina Umar ne, manzo Allah bai taɓa dukan kowa a kan wannan ba. To kaga shi a wurin sahanin nan na haramci ne. Allah ya shirya da mu. Wa alaikum salam. Na?
Na'am. A'a, yana nuna mana cewa shi Anas ɗin Malik ka san sahabbai suna da zurfafawa ko suna da ƙoƙarin ɗabbaƙa duk abin da suka ji manzon Allah ya faɗa. Manzon Allah ne ya ce sallar munafiƙai su ne ma jinkirta sallar asar sai rana ta yi ja za ta faɗi. To shi don gudun wannan sai yake gaggauta sallar azhar ɗin shi, la'asar ɗin shi kenan, don kar ta shiga wancan. To abin da za ka iya fahimta daga nan, Ala'u ya ce mana a ruwayar Imam Muslim, ga gidan Anas ga masallaci, kuma su daga masallacin nan suka fito an gama sallar azhar sun shiga gidan Anas sai suka iske zai sallar la'asar. Kaga wala Allah ta ce iya yiwuwa wannan fahimtar tashi ta saba ma hatta masallacin da yake, sai sai ake sallar azhar. Mai dan ba dan haka ba mai zai hana fita je masallaci. Ka fahimta? Wannan bai nuna a gaggauta sallar la'asar da an gama sallar azhar. Domin manzon Allah a hadisi ai shi ya ba da lokacin sallar nan. Lokacin sallar la'asar akwai lokacin ta na shigowa, akwai lokacin ta na fita. Yin ta irin wannan lokacin shi yafi zama daidai. Sahabbai galibi in suka ɗauko irin waɗannan fahimtocin to ana bar musu, sai a bar su da fahimtar su tsakanin su da maharicin su. So wannan bai nuna cewa a jinkirta sallar la'asar. Ba zai zama hujja ba, su galibi waɗansu masallatai abin da ke jawo musu wannan rashin fahimtar lokutan sallah ɗin yadda manzon Allah ya karantar da su. Amin wuto su can baya ko? Wani lokaci sallar azhar take shigowa? Na? Wani ɗaki? Malam kai wani haka lokaci? Ina lokaci daidai tsawonka? Ina rana ta goce ta yi zawwa ne? A azhar muke magana. Azhar. Eh shi wato azhar muke magana. Idan rana ta yi zawwa ne? Me zawwa ne? Eh? Ta wuce tsakiyar sama. To kai kana nan Najeriya daga ƙasa ya za a gane rana ta zo tsakiya har ta gota. Inuwa ka? Ina kai ka samu wannan bayanin? Ha? Ana amfani da yawa ita rana da kake ganin ta a shi wannan abin da kake faɗa Malam Suleiman ana samun shi ne a lokacin istiwa'i rana, a lokacin istiwa'i. Akwai lokaci da ake cewa lokacin istiwa'i shi ne lokacin da dare da yini suka raba awa 24. Dare yana yin awa 12, rana tana awa 12. Wanda in ka tsaya a tsaye cak, to lokacin da rana ta tsaye sama za a ga inuwarka zero, za a ga inuwarka ba a ganin komai. To idan a irin wannan lokacin ne da ka ga inuwa ta sabka ta ci gaba da tafiya, to rana ta yi zawwali kenan. Idan ba irin wannan lokacin ba ne ba lallai ka samu haka ba. Sai idan a Makka ne, su a Makka kowane lokaci haka suke, saboda Makka ita ce tsakiyar duniya. To amma sauran garuruwa ana iya samun wannan ɗan saɓani. To
akwai abin da nake so in fito da shi a lokacin sallar azhar. Mene ne zawali in rana ta zawali? Da gabas ta koma yamma, to ai kai ya za ka gane yanzu ta koma yamma din? Shi ne abin da muke son mu gane. Na? Sai mi? A kai da za ka ke cewa tana biyuwa ta tsawon lokaci, wani lokaci ta biyuwa tana. Idan wato abin da ke faruwa, mu ɗauki wannan abu mu kafe shi a ƙasa. Idan rana ta fito daga nan, in rana ta fito daga gabas, inuwar abubuwa raguwa take ko ƙaruwa suke? Na? Idan rana ta fito daga gabas tana tahowa tana tahowa, ai abubuwa za su ba da inuwa ko? Inuwa raguwa take a wannan lokacin ko ƙaruwa? Za ga komi inuwa shi na raguwa. To misali sai ka zo ka kafa wannan abun a ƙasa, ai zai ba da inuwa ko? To za ga inuwa shi tana ta raguwa tana ta raguwa tana ta raguwa. Idan lokacin istiwa'i ne malam Suleiman sai ta shige cikin shi, za ga ta ƙare. Inuwar ta ƙare. Idan lokacin istiwa'i ne ba inuwa gaba ɗaya a lokacin, komi bai da inuwa lokacin, saboda inuwar komi ta shige cikin shi. To yanzu da inuwa ta fito ta ci gaba da tafiya, wanda yana nuna cewa rana ta ci gaba da tafiya kenan, rana ta yi zawali. To amma idan ba lokacin istiwa'i ba ne ba, ba lallai ne inuwar nan ta rage ba, inuwar nan dai za ta ragu. Amma ba za a ce babu ita gaba ɗaya ba. To ƴan inuwan nan da ta rage, ita ce suke ce ma zillu nisfin nahar. Mun gane? So yanzu idan kana monitoring tana raguwa, sai ga ta tsaya cak, ta daina raguwa, ta yi tsaye cak. To yanzu wannan yana nuna maka rana ta iso tsakiyar sama, saboda rana ta inuwa ta daina raguwa. Kun fahimta? To yanzu da ka ga inuwan nan ta ci gaba da ƙaruwa, to ne yana nuna maka rana ta yi zawali, to lokacin azhar ya shigo kenan. To yanzu wannan ƴan inuwa wanda ta rage, ko kuna fahimta ta? Ita ce muka ce mata mene ne zillu nisfin nahar. To wannan takin nata yanzu malam kabir da yake cewa la'asar inuwar komai ta daidai da tsawon shi, a shi ne shigowar la'asar ko? To amma plus wannan inuwar ta zawali. Kun fahimta? Kun gane karatun? Sai ka haɗa da wannan inuwa ta zillu nisfin nahar, to plus tsawonka, to shi ne lokacin la'asar. To wannan masu yin sallar la'asar da wani su ba sa haɗawa da wannan inuwa ta zillu nisfin nahar, sai su auna tsawonsu kawai. To da sun auna tsawonsu ƙarfe uku wani lokaci ko wani abu kamar haka, sai ga la'asar ta yi, to sai ga sai sallar la'asar wannan lokacin. Kun gane? To amma idan za ka haɗa da wannan inuwa ta zillu nisfin nahar da tsawonka, to za a ga lokacin la'asar ya yi daidai lokacin da ake kira. Mun gane? Masala, misali da ka aje wannan abun, ai dama inuwar takawa ake da ƙafa, sai ka taka inuwar wannan abun daidai lokacin da rana ta yi tsakiyar sama, ne sai ka samu taki biyu. To yanzu taki biyun nan shi ne za ka haɗa da tsawonka na inuwarka, to sai ya baka lokacin sallar la'asar. Tsawonka kai kuma taki nawa ne? Shida ko nawa? Galibi tsawon mutane taki bakwai ne ko shida na ƙafafuwansa. To yanzu kai tsawonka mu ɗauka taki bakwai ne.
nan ka samu taki biyu to kaga da taki tara zaka samu sai inuwa ka ta kai taki tara to ya zaka kai ka aure inuwa ka ta kai taki tara na ban gane bakin ba a yau kai ya zaka ka zo ke bakin kuma ko ba ka tafi eh sai ka zama yawa wani zai ba baki ba ke za ka yi ba domin ke za ka yi to ai da ka taho taho ba za ta a ai bai tsawa daidai ba da dutsen da yawa shi ne dama ai nake cewa wani za ka samu sai ya tsaya sai ya je maka alama to sai ka tako kai kuma da ka samu taki tara zuwa daidai inda aka auna din nan lokacin da asar ya shigo mun gane to haka ake fidda wannan lokuta to yanzu kaga ya za ka gane ma rana ta zo tsakiya balle haka san an hana farilla an hana nafila ko wani abu ka baka waye gane to galibi su masu yin salla asar da wuri din nan wannan abin shi ke ja musu kawai suna auna tsawonsu ne a matsayin lokacin salla asar ya yi yau ba sa sanya ita wacce inuwa ta nisfu wannan zilli nisfin nahar to Allah ya sa mu dace to wannan kitab din ya kare kitabul qur'an ko idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu fara karatu a kitabun jana'is insha Allah littafin da zai magana akan janaza a kira sallah dakata idan Allah ya kai mu sati mai zuwa da yardar ubangiji za mu ci gaba daga inda muka tsaya abinda muka faɗa na daidai muna roƙon Allah ta'ala ya bamu ladai inda muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah ta'ala ya mana afuwa ya yafe mana baki daya Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka bamu ikon binta ka nuna mana ƙarya kuma ƙarya ce ka bamu ikon guje mata halin da ƙasar mu take ciki musamman abin da ya shafi yanayi na tsaro mu ƙara yin addu'a mu roƙi Allah ta'ala ya yaye mana ya kuma fitar da mu daga wannan hali na zubar jini da kashe mutane da satarsu Allah ka maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar mu da sauran jihohi na musulmai ba dan halayen mu ba sai dan rahamarka da kuma tausanka abubuwan da suke faruwa
a garuruwa da ƙauyuka wanda suke da iyaka da daji a jihar Katsina sauran jihohi na makwabta a koshaka abubuwa ne masu ban takaici kullum al'amarin nan kamar sabo yake komawa kashe mutane da ɗaukar su a shiga daji da su a ce sai an biya kuɗin fansa wani lokaci ma a biya kuɗin fansa kuma a kashe wanda aka biya kuɗin fansa a madadinsa kullun labarin da ke fitowa kenan tun daga yankin ƙaramar hukumar Jibiya ka tafi Batsari ka fada kurfi dutsen ma safana dan Musa kankara wani gefe na malumfashi kafur bakori funtuwa dan dume sabuwa faskari duk kusan kullun labarin kenan Na haka mai ta addu'a ƴan uwa musulmai. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitina. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan kashe-kashe. Allah ka tsare mutuncin musulmai a duk inda suke. Ka kare jinanansu, ka kare dukiyoyinsu, ka kare mutuncinsu. Waɗannan miyagun mutane masu kashe mutane da satar mutane, Allah ka yi mana maganinsu. Duk wani mugun nufinsu ya Allah ka juyar da shi ka maida shi akan kansa ya cutar da su ya Allah Allah ka amintar da musulmai gabaki ɗaya daga sharrinsu da kuma cutarwarsu bayan Allah wanda ban san hawa ban san sabka ba wanda aka kashe ko ake kashe su Allah muna roƙonka ka ji kansu ka gafarta musu ka karɓe su a matsayin shahidi waɗanda aka raunata kuma Allah ka ba su lafiya waɗanda aka kama kuma Allah ka maido da su zuwa ga ahalinsu cikin aminci Allah ka tsare su a duk inda suke ka amintar da su sannan a ƙarshe akwai sarkin gobir wanda duk mun san abin da ya faru da shi wanda abin har ya kai ga kisan shi to mu roƙi Allah ta'ala ya karɓe shi a matsayin shahidi abinda ya bari da ƴaƴa da shikoki da makamantansu kuma Allah ya ba su haƙuri da dangana da wannan jarabawa Allah ya ba su lada haƙuri sannan wannan kunga yana ƙara nuna mana yadda wannan abu kullum yake ƙara tabarbarewa da talakawa ake kama to yanzu abin ya kai ga an fara kama sarakuna ka ganin gaba ba a san iya inda abin zai tsaya ba in ya ci gaba kuma abin takaici da ban tausayi wanda su wannan 'yan ta'addan mutane ne yadda ka san dabbobi haka suke dattijan mutum mutumin da ya kai shekara 70 da wani abu ka kama shi kana azabtar da shi kawai saboda kuɗi wannan ba daidai ba ne ba da haka muna roƙon Allah ta'ala duk mai hannu a cikin kisan wannan mutum Allah ya fallasa su Allah ya tona musu asiri sannan abinda mutane suke fargaba na waɗansu fitintunu da za su iya biyowa baya muna roƙon Allah ta'ala ya amintar da al'umma gabaki ɗaya daga faɗa cikin wata fitina kuma sanadiyar mutuwar shi Allah ka amintar da al'umma gabaki ɗaya ka kare mu daga fitintunu da sharri irin wannan sannan mu ƙara addu'a dangane da halin rayuwa wanda muke ciki wanda abubuwa kullum suna ƙara tsarauta suna ƙara tsaurara suna ƙara tsanani ga mutane mu ta addu'a Allah ya kawo mana sauƙi mu ta addu'a Allah ya tausaya mana ƙara tausaya mana ya sauƙaƙa al'amuran rayuwarmu Allah ka ba mu rayuwa cikin sauƙi ka amintar da mu daga tsadar farashin kayan abinci da sauran kayayyakin masarufi Allah ka sauka mana da farashin su ka daidaita mana farashin su yadda za mu iya saye cikin sauƙi ya ubangiji Allah ka karya mana farashi musamman farashin abinci da sauran kayayyaki na masarufi don mu samu rayuwa cikin sauƙi mu iya bauta maka cikin sauƙi Allah kuma mai iko ne akan haka
سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد